والسلام على من نزل إليه الروح الأمين بكلام رب العالمين نبينا محمد إمام المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله المطهرين وصحبه المكرمين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي اصطفاه وجعله سيد ولد آدم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك سادوا وانا مجلسي نفسر القرآن من جلما وانا مسلاتي نتاني بارك مسلاتي اندمي إسلامي التروس أنا لما يدوق رجاه البرنو يومنا يمتين جمعة يمتين من البركة سموت رمضان أشرين لبيار بوات رمضان شكرا دبو دينا للي ورد 40 دليو بان هجرة ما إكي صلى الله عليه وآله وسلم وان ليلة سي دبوكو يغوات تنهدو شكرا دبو بيولا أشرين للا ميلادية ميانا منا تكين سورة الأنفال وطن نسي وطن هدو أكي بوكو يغوات تنبير شكرا دبو بيولا أشرين للا نا. Muna nan cikin suratul anfal jiya mun tsaya a ƙarshen ayata 56 yau kuma zamu ci gaba daga ayata 57 kafin nan zamu amsa wasu daga cikin tambayoyi da aka rubuta. Wannan yana tambaya wadanne irin abubuwan ne suke bata itikafi itikafi kuma inda aka sani shine lazimtar masallaci saboda bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ba zai bar masallaci ba sai saboda wata bukata irin ta dan adam. Saboda haka idan mutum ya bar masallaci ba tare da wani uzuri ba, ya fita daga masallaci ba dan bukata irin na dan adam ba, dole zaka fita ka nemi abinci, in babu wanda zai kawo maka abinci zaka nemi abin sha, babu wanda zai kawo maka abin sha ko irin bukatu irin na dan adam, biyan bukata ya kama ka zaka fita. To wannan an maka rangwame dan babu wannan ba zai kai ranka rayu ba. Amma banda haka kawai dan ka shakata kaga kike zama masallacin bari kadan ka kadan shakata ka fita wajen masallaci itikafin ka ya lalace. Ko kaje gaida mara lafiya itikafin ka ya bace. Ko kaje ka halarci sallar jana'iza itikafin ka ya bace. Don wannan mutum ba dole ba ne, ba zarura. Haka nan idan mutum ya sadu da iyali itikafinsa ya bace. Haka nan idan mutum ya yi ridda Allah kiyaye. Sannan idan mutum ya rasa hankalinsa, domin ai sai da hankali ana ibada. To wadanda su ne muhimmi daga ciki, ba daga ciki shi ne kusanta iyali da kuma fita daga masallaci ba tare da uzuri wanda shari'a wato ta yadda da shi a matsayinka na mai itikafi ba. Wannan yana cewa idan ya aiwala ya zo masallaci yana jin kamar iska a cikinsa sai kuma ya ji babu komai ya matsayin sallarsa, to wannan waswasi ne babu komai. Sai idan ka ji wari ko ka ji motsi ko ka ra wani abu ya fita daga jikinka ka tabbatar, to sannan ne alwalaka ta warware. Amma dan shakka kuma yadda ka ambata alwalaka ba ta warware ba, alwalaka tana na sallarka tana nan. Wannan yake cewa ni ne na kwanta bacci bayan an gama tahajjudi ina farkawa sai na ji ana kiran sallah, sai na saho ana kira ana gamawa na gama. Ana kiran sallah ka ji ana kiran sallah ka ji ka ci abinci, wannan ba daidai bane, ba daidai bane. Saboda haka za ka rama azumi ɗaya. In da baka ji kiran sallah ba ne, misali in da baka ji kiran sallah ba, ka ɗauka cewa har yanzu dare baka ji kiran sallah ba, ka yi sahur ɗin kuma yadda kwanaki muka yi bayani
الأصل بقاء الليل كان على أزل أما كان ذكرا سنة أصباع يأكيدو الفجر يأكيدو كاي سهو وانا بعدي جبني سيبو تيني كاي وانا ننقبا ذاك رابع زيني دها وانا كمانا سيوا إذا متينا اعتقاد عن مسلاتي بيسامو الوان لذي شابا كورون لذي ويكي كاين سيدي شيبا سي إذا يسأل لك تيجي يا بدر مسلاتي يسأل لك تيجي إذا يجي شابو يسايا إنا دوانا داما وكما أقول لكم الدولي زيني نيوني أيكا إذا كساموني كباشي ساقوي كاما تبهلتك بتابا وإذا ما كسامون لذي مكبا يا halatta kai zaka sai ruwa a koron da zaka yi wanki da shi to sai dai wajen wanki kaya bai kamata a shagala da wanki kayan nan ba in zaka kafa itikabi sai ka samu rigunan sawa kamar uku hudu biyar amma ka zo a da riga ɗaya ko biyu duk kwana biyu kana wanki ka dauki lokaci kana wanke wanke wannan ba bai dace ba kuma wankin kuma idan ya zama da wato ya kama dole amma dan gayu kawai ko zaka sai wato ka fita da masallaci ba zai dace ba almuhim dai idan baka samu wanda zai kawo maka abin da kake bukata ba ya halatta ka fita in zaka samu wanda zai kawo maka bai halatta ka fita ba wani kuma yake cewa sun gama karatu ne ko wani course introduction a school of health kuma kuna abu da suka sa gaba wani mataki na karatu yana bukatar addu'a to Allah ya baku sa'a Allah ya taimaka mu na a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون نعم الله تعالى كسيوا فإما تثقفنهم إذا كاهد بسوء كوكا لسكيش في الحرب أفجنيات فشرد بهم من خلفهم تفتتكي نابا ينسو بسوء لعلهم يذكرون وتقيل ذاسو أسوء ayar ta gaba ta Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin irin yadda yahudawa suke idan suka yi alkawari suna saba alkawari ba sa cika alkawari to Allah ta'ala ana yake cewa fa imma tasqafannahum fil harb idan ka gamu da makiya a bagin yaki imma anan inni da ma aka hada asalin magana in tasqafannahum وإن تثقفهم إذن كاهدوس سأكثر ما سبب توجيه فإما تثقفنهم في الحرب إذن كاغم لمكيا كافري ورلياها لك أياكيس وياكدوس في الحرب أفجين ياكي فشرد بهم من خلفهم فشرد بهم كفتتكي دسو كتروث دسو wanda ka gamu da su man khalfahum wadanda suke bayansu abin nufi a nan ma'ana if'al bihim min al-niqmati ma yazjuru ghayrahum su wanda ka haɗu da su a fagen yaki wato kai musu ka ji musu ciwo ta yadda na can bayansu wanda bai zo yakin ba idan ya ga zai tsorota ba zai matankare ka da yaki ba kamar da ake ce ana so a tona na ake cewa so kowa don me don aya ta fito ana so a tona so kowa don aya ana tona so kowa aya kuma yana magana ta to shine fa sharrid bihim man khalfahum
wanda ka gamu da su ka yake su ka samu nasara akan su ka ji musu su ji a jikin su ta yadda na can baya man khalfun wanda ba su zo yakin ba idan sun ga sai su gudu fatattaki ka tarwatsa na bayan su ta yaya bihim wajen jiwa ciwo wadanda ka gamu da su a gabanka bashar bihim من خلفهم فرق من المحاربين بالتنكيل بهم افعل بهم من النقمة ما يزجر غيرهم سألت عليك سوى لعلهم يذكرون لعلهم وتكيلا سوى ولسكي شمبايا يذكرون ذاس وأستو سكتي وسواني واني فقا أبن دعاكي موسو سواني واني ما قا أبن دعاكي موسو متى ننقلي كذا da suka gamu da musulmi ga ne da suka yi musu saboda haka babu maslaha mun muntakare su kaga an yi rigakafi sai ya ta gaba Allah yake cewa wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan idan kaji tsoron wata wato yaudara min qaumin wa imma takhafanna idan kaji tsoron min qaumin daga wasu jama'a khiyanatan wata yaudara fambil ilayhim ka jefar musu ala sawa a bisa sani inna Allah lalle Allah la yuhibbul kha'inina baya son masu haɗinci Allah ta'ala yake cewa imma nan ma inni da ma aka hada an kawo ma saboda tauki wato idan an yi alkawari da wanda suke ba musulmi ba akwai alkawarin zama lafiya tsakaninku da su akwai rijijeniya ta zama lafiya tsakaninku da su cikin wannan sai aka ga alamu cewa suna su ci amana to kada ku bari har su ci amanan su ji muku co idan kun ga alamu sai ku sanar da su cewa yanzu ba wannan alkawarin zama lafiya tsakaninku da su ba mu to shine wa imma takhafan idan ka ji tsoro min qaumin daga wasu jama'a na makiya wanda an samu yarjejeniyar zama lafiya tsakaninku da su wasu malamai suka fita hafan na anan ma na ta'alamanna kamar farin Allah fa in khiftum an la yuqima hudud Allah ta ya za a sani wajen gane alamu take-taken su irin bangaru da suke yi irin tanari da suke yi irin shirye-shirye da suke yi don kuka lura da kyau kuka cewa akwai alamu fa suna so su warware alkawarin da ke tsakaninku da su su kawo muku haƙƙi to abin da ya kamata a yi shi ne Allah ta'ala yake cewa khiyanatu ma'ana cin amana su warware alkawarinku su kawo muku haƙƙi to me ya kamata ku yi fambil ilayhim ka jefar musu me za a jefar musu ma maf'ulun mahdufun taqdiru ahdahu fambil ilayhim ahdahu ka jefar musu da alkawarin ma'ana ka nuna musu cewa yanzu babu alkawari na zama lafiya tsakaninka da su ala sawa a bisa sani mana ala sawa a bisa daidai amma abin nufi ma'ana a bisa sani ka sanar da su su san cewa yanzu babu alkawarin zama lafiya tsakaninka da su kai ma ka san cewa babu alkawarin zama lafiya tsakaninka da su anan abinda Allah ta'ala yake karantar da al'umma musulmi kada dan kun ga alamu za su ci amana ku je ku far musu ku kai musu hari ba tare da kun nuna musu cewa wannan alkawarin babu tsakaninku da su ba wannan zai zama cin amana saboda haka idan kun ga alamu take-taken su da irin maganganun su da irin halayen su da irin tafiye-tafiyen su akwai alamu za su ci amana su kawo muku hari sai ku sanar da su mu yanzu alkawari da ke tsakaninku tsakaninmu da ku babu shi fambil ilayhim ku jefar musu alkawarinsu ala sawa a bayyane a bisa sani su san da haka kada ku kai musu hari ba da saninsu ba domin idan ka kai musu hari ba da saninsu ba ta wannan kun ci amana za su gan ku a matsayin maciya amana wannan kuma bai dace da musulmi ba ta wannan Allah ta'ala hani yake yi ko maƙiyinka ne kada ka ci amanarsu ko ba musulmi ba ne kada ka ci amana idan ka yi alkawari da shi ka cika alkawarin wannan shi ne abin da musulunci yake karantarwa to wannan idan kun ga alamu ne
alamu cewa ba a tabbatar ba alamu za su warware alkawari amma idan su da kansu suka warware alkawarin ya tabbata sun warware alkawari ba bukatar a sanar da su cewa alkawari da ke tsakaninmu da ku babu shi ba bukata dan sun riga sun warware alkawari misali kun yi zama lafiya da su sai wasu musulmi suka je garinsu suka kama su suka kashe su kaga anan ba bukata a ce a sanar da su kafin a kai musu hari sun riga sun warware alkawarin ko misali suka ci amana ko suka hada kai da makiyanku suka taimaka musu aka yake ku kaga anan duk ba bukata sai an sanar da su cewa alkawari da ke zama tsakaninmu da su babu shi shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam a mutanen makka a sulhul hudaybiya an yusulhu tsakanin manzon Allah da kafaran makka qurayshawa daga ciki sai aka ba da dama duk kabilu da suke wajen makka da wajen madina wanda yana so ya shiga kawancin manzon Allah wanda yake so ya shiga kawance tare da kafaran makka sai Khuza'a suka shiga kawance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Banu Bakr suka shiga kawance tare da kafaran makka dama tun a jahiliya tun kamun wannan alƙawarin Banu Bakr da Khuza'a akwai fadace-fadace tsakaninsu dama wannan al'ada ce ta Yarabawa kamar kafin zuwa musulunci to shine suka mai da wannan dama su Banu Bakr suka kai wa Khuza'a hari sai kuma kafaran makka suka taimakawa Banu Bakr da makamai da sauransu kaga anan sun yi ne warware alƙawari to shine Khuza'a suka kai kara gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah ga kafaran makka abin da suka yi mana Banu Bakr sun kawo mana hari kafaran makka sun taimaka musu to sai Abu Sufyan takanas kafaran makka suka yi shawara suka aike shi ji gurin manzon Allah ya je ba shi hakuri sulhun da aka sulhu da biyan nan a sabanta shi a ci gaba da shi manzon Allah ko magana bai masa ya je gurin sayyidina Abu Bakr ba ba shi amsa ba ya je gurin sayyidina Umar ba ba shi amsa ba ya je gurin sayyidina Ali bai samu abin da yake so ba ya koma to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya ya je wato Allah ya taimaka masa aka bude garin Makka kun ga anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya je garin Makka bai aika musu cewa sulhu da ke tsakaninmu da ku babu ba dan me dan su ne suka warware alkawarin to shine abin da Allah yake faɗa anan ba su warware alkawarin ba amma kun ga alamu dalilai da ke nuna cewa ba suna shirin su haƙince ku saboda haka sai ku nuna musu cewa yanzu babu alkawari tsakaninku da su to shine fambil ilayhim ka jefar musu da alkawarinsu ala sawa ala ilmi ke zamanto kai da su duk kuna kan hujja kuna kan masaniya yanzu babu alkawari tsakaninku inna allaha la ilaha la yuhibbul kha'inina baya san masu ha'inci ko da mu'mini ne kuma ana Allah ta'ala ya wa imma takhafana min qaumin khiyanatan fambil ilayhim ala sawa to idan ba ku sanar da su ba tukunna kuka kai musu hari kun yi ha'inci idan kuma kun yi ha'inci Allah san baya san Allah baya san masu ha'inci sai zama to wannan zanubi ne wannan zanubi ko ba musulmi ba inda akwai alƙawari tsakanin ku da su ana zaman lafiya ka je ka taba su yanzu laifin matsalar ba tsakaninka da su ba yanzu tsakaninka ne dawa da Allah madaukakin sarki inna allaha lalli Allah la yuhibbul kha'ini ba ya san masu ha'inci wannan yana nuna cewa idan musulmi ya saba alƙawarin da ke tsakaninsa da wanda ke ba musulmi ba ya ci amana laifi ne Allah zai rubuta masa zunubi an gane to me yasa anan Allah ta'ala yake cewa in ji akwai alƙawari tsakaninku da wanda yake ba musulmi ba kun ga alamu za su warware wannan alƙawarin to ku yi sauri ku ce kun fasa wannan alƙawarin domin idan kuka aka bari wannan mataki ne strategy ne na yaƙi mataki ne na yaƙi dabara ce ta yaƙi idan kuka bari har suka zo suka ci amanan ku kaga sun yi muku illa babu abin da za ku yi bayan sun riga sun muku barna tun kafin su yi muku barna tun da kun ga alamu to ku yi wa ku kiyamul layli kullum harkan yaki ba sai abu ya tabbata ba tukuna za a dauki mataki tun kafin abun ya tabbata za a dauki mataki idan kuka bari ya tabbata za ku dauki mataki za a gama da ku sabanin alkalanci
in za a hukunta tsakanin mutane guda biyu ba za ka gina kan zato ba sai ka samu shaida ko kwara saboda me harkan yaki maslaha ce ta al'umma gaba daya kasa gaba daya al'umma gaba daya idan kuka bari makiya suka kawo muku hari illar ba wai za ta tsaya ne akan wasu mutane ba al'umma gaba daya za ta shafa amma alƙalanci galibi ana yin tsakanin jama'a in kalilan ko mutane guda biyu saboda haka dole a tabbatar da cewa an samu hujja ko ƙara kafin a yanke hukunci ko ina aka samu wata matsala matsala ba ta da yawa akan mutane biyu za ta tsaya ko akan jama'a in kalilan amma matsala ta yaki ta shafi al'umma gaba daya shasa dole za a yi taka tsantsan shasa in kun duba security wani sa'ili idan sun dauki matakan tsaro mutane suna samun damuwa amma su akwai abin da suke dubawa akwai an musu training idan suka yi garaje in wani abu ya faru ka ji wucin zai yawa kuma ba zai yiwu a zo a gyara wannan abin ba to shi yasa tun kafin abin ya faru ana ɗaukar tsauraran matakai wanda bai sani ba sai ya ce ana takurawa mutane to wannan shi ne dubara ta yaki kuna yaki to ba za ka bari har ka ba wa abokin gaba dama har ya zo ya samu nasara a kanka ba in ka ga wasu alamu ta shakka ka fara shakka to ka ɗauki mataki na kare kanka wannan shi ne abin da ake nufi a nan ya tabbata a hadisin Abu Dawuda a hadisin da kuma hadisin Imam Ahmad wanda ya zo a cikin Musnad a zamanin Sayyidina Muawiya ya yi yarjejeniyar zama lafiya tsakaninsa da ƙasar Rome to sai kuma lokacin alkawarin ya kusa karewa to shine Sayyidina Muawiya ya shirya runduna suka fara tafiya suka nufaci ƙasar Rome manufarsa ita ce suna tafiya za su isa kafin alkawarin ya kare alkawarin na karewa sun riga sun isa garin kun gane dan yace idan alkawarin ya kare tukunna zai fara tafiya zai dauki lokaci to shine sai bari ya fara tafiya tun kafin alkawarin ya kare jejeniyar ta kare ta yadda idan ya isa garin kuma ya jejeniya ta riga ta kare sai fara tafiya yana tafiya sai ga wani mutum akan doki a guje ya zo shiga cikin su yana kabbara yana cewa Allahu akbar Allahu akbar yake cewa wafa'un la badr a cikin alƙawari kada a ci amana a cikin alƙawari kada a ci amana sai ka ce waye ne wannan aka binciko aka je gurin sa aka gano ashe wannan ne Amr ibn Abasa sahabin manzon Allah sai aka dauke shi aka kashe gurin Sayyidina Muawiya sai yake cewa yake tambayar sa me yasa kake fadin haka wafa'un la badr a cika alkawari kada a ci amana me yasa kake fadin wannan sai yake cewa sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kaga haka sahabbai su duk motsi za a yi ba za a yi ba mu dogara waye manzon Allah Allah yake manzon Allah yake wannan ita ce hanyar zama lafiya amma duk sanda al'umma wani abu ya taso a ce wai ra'ayi za'abi kowa dabara za'abi ra'ayi za'abi to ba za a taba zama lafiya mu dogara shi ne a koma ga Allah abinda Allah ya ce abinda manzon Allah ya ce me yasa kake fadin haka a cikin alƙawari kada a yi ha'inci me yasa sai ci naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man kana bainahu wa bain qaumin ahdi duk wanda yake akwai alƙawari tsakaninsa da wasu mutane fala yashuddu uqdatan wala yahulluha kada yayi wani kulli ko kuma kada ya warware abinda aka yi hatta yanqadi amaluha har sai idan ya jira lokacin wannan alƙawarin ya kare tukunna in yana da wani abin da zai yi amma matakar alƙawarin nan bai kare ba to kada ya wani abu kada ya ha'inci aw yambuza ilaihim ala sawa kamar da Allah ta'ala yake aw yambuza ilaihim ala sawa ko kuma ya jefar musu da alƙawarin su ya nuna musu cewa yanzu babu alƙawari tsakanin mu da ku to in ba haka ba ya yi ha'inci da Sayyidina Muawiya ya ji wannan sai ya ce a koma bayan fa ya yi tafiya bayan fara tafiya an tafi tafiya mai nisa
amma aka fada masa abinda yayi manzon Allah ya hana nan take ya koma abuwa guda biyu shi Amr ibn Abasa kasancewar Muawiya shugaba ne wannan bai hana shi fada masa gaskiya ba shi kuma Muawiya a matsayin na shugaba an fada masa gaskiya shugabanci bai hana shi ya bi umurnin manzon Allah ba haka sahabbai su amma kai kana zuwa ana fada manzon Allah yace kana ta'awili Allah yace kana ta'awili ina za ka zo na lafiya ina za ka zo na lafiya to san manzon Allah da kaunar manzon Allah nan gurgudun iyawa ina kace manzon Allah yace an gama da ukul qawlin inda qawli muhammad an gama magana amma ba haka ba ba magana zama lafiya kuma wannan ayar imam muslimi tana nuna mana muhimmancin cika alƙawari kun ga addinin musulunci inda yake yana girmama alƙawari ko da yake ba musulmi ba ba wasa alƙawari alƙawari to shi yasa al'umma musulmi da suka samu daukaka suka ci gaba makiyansu suka ji tsoronsu suka zama da suna da kwarji idan aka ce musulmi kowa sai ya gyara zamansa to amma fa yau miliyoyi wajen biliyan biyu musulmi wajen kusan biliyan biyu a duniya amma ana karkashe mu kamar kiyashi ko kuma muna kashe kanmu kamar kiyashi ba ma alƙawari tsakanin musulmi da wanda ke ba musulmi ba alƙawari tsakaninka da musulmi dan uwanka ba babu shi babu shi to ina za a samu cigaba ina za a zauna lafiya ina za a samu bunƙasa ba inda za a je to Allah ya rama halaye sai Allah ta'ala yake cewa wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu kada waɗanda suka kafarta su yi tsammanin cewa sabaku sun tsere innahum la yu'jizun lalle su ba sa gagaran Allah subhanahu ba za su gagari Allah subhanahu wata'ala ba bayan Allah ta'ala ya faɗi wato matsayin alƙawari tsakanin musulmi da waɗanda suke ba musulmi ba to Allah ta'ala yake faɗa wa manzansa wala yahsabanna alladhina kafaru kada waɗanda suka kafarta su zaci cewa sabaku sun tsere malamai suka ce ana nufin waɗanda suka tsira a yakin Badr ba a karkashe su ba to kada su dauka cewa daga nan shikenan ba za su sake fada hannun musulmi ba a ba su tsere ba akwai hanyoyi da dama da Allah ta'ala zai iya kama su to Allah ta'ala ki ce innahum la yu'jizu domin jumla ce ta'aliliya nan domin su ba za su iya gagari Allah subhanahu wata'ala ba Allah ta'ala zai iya kaddara wani yaki tsakanin su da musulmi musulmi su karkashe su ko musulmi su kama su a matsayin fursunonin yaki ko kuma gobe kiyama Allah ta'ala ya kama su da azaba ba yadda za a yi su tsere wa Allah su gagari Allah idan anan duniya Allah ta'ala ya saurara musu ba a kashe su ba gobe kiyama suna nan azabar Allah tana jiransu kamar yadda yake kamar a wata aya Allah ta'ala yake cewa am hasiba alladhina amiluna sayyi'ati an yasbiquna sa'a ma yahkumun waɗanda suke aikata zunubi suna ganin cewa za su gagari Allah suna ganin za su iya su tsere wa Allah za su kubuta babu shi imma in kai laifi zunubi ko kafirci a nan duniya Allah ya nuna maka ya saukar da azaba ko ukuba a gare ka idan Allah ta'ala ya saurara maka gobe kiyama Allah zai tada kai ya maka hisaba babu inda za ka gudu ka shiga to shine a nan Allah ta'ala ke fada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu innahum la yu'jizun to a cikin wannan ana lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kada ya nuna damuwarsa dan wasu kafirai sun kubce masa a'a wannan bai nuna cewa sun kubce gaba daya sun tsere gaba daya a'a Allah zai iya kaddara wata dama manzon Allah ya samu iko a kansu ko kuma gobe kiyama Allah madaukakin sarki ya musu hukuma kwa duk waɗannan in kun duba matakai ne na yaki da Allah ta'ala yake ambatawa tun daga fadin Allah subhanahu wa ta'ala idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha katiran la'allakum tuflihun duk matakai ne na yaki da Allah ta'ala yake fada wa umma musulmi ku ambaci Allah idan kun gamu da makiya ku tabbata kada ku yi jayayya sannan Allah ta'ala ya zo ya fada manzo Allah sallallahu alaihi wasallama irin yadda yahudawa suke saba alƙawari ya yi hattara da su sannan ya zo ya faɗa masa cewa idan
yaji shakka ya ga shakka ko ga wasu alamu daga makiya su saba alƙawari za su ci amana ya jefar musu da alƙawarin su duk wani dabaru ne na yaki da Allah ta'ala yake karantar da al'umma a musulmi na'am wa'iddu lahum mastata'tum min قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ وَآخَرِينَ مِن دُونِهِمْ لَا تَعْلَمُونَهُمُ اللَّهُ يَعْلَمُهُمْ وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم نعم الله تعالى يكشف وأعدوا لهم كي مستانا ما استطعتم ذك أبن ذاك إيا من قوة نقرب ومن رباط الخير لكما دور الروم دواكي ترحبون به عدو الله kuke tsorata da shi makiyan Allah wa aduwakum da makiyanku wa akharina min dunihim da wasu ban da su la ta'lamunahum ba ku san da su ba Allahu ya'lamuhum Allah ya san da su wa ma tunfiqum min shay'in duk abin da kuka ciyar fi sabilillahi saboda da kuka addinin Allah yuwaffa ilaykum za a cika muku ladan su wa an za a cika muku ladanku wa antum la tudlamuna ba za a zalunce ku ba idan ma wata dabara ce ta yaki Allah ta'ala yake fada wa al'umma musulmi duk wannan Allah ta'ala ya shigar da su ne bayan yakin Badr yakin Badr shine yakin na farko da aka gurza tsakanin musulmi da wanda yake musulmi ba kuma wancan yakin ayi ne babu shi ko ba haka ba to shine Allah ta'ala yake nan daga nan zuwa gaba za ku ci gaba da yaki-yaki to saboda haka ga irin matakan da ya kamata ku dauka ku tabbata ku ambaci Allah kada ku yi jayayya ku yi alƙawari ku cika alƙawari idan kun ga shakka ku fada musu babu alƙawari sannan kuma ku yi tanadi wa iddu lahum tanadi shine al'idad shine ka ajiye wani abu dan wata ran ya maka amfani shine a imanar ku yi tanadi zuwa gaba kuma wannan umurni ne wa iddu ku yi tanadi umurni Allah yake bayarwa kuma malamai suka ce الأصل في الأمر المطلق الوجوب إذا الله تعالى يبال أمرني قالوا ما مسلمي وأن أمرني بسك وجب شيء سيدا وان دليل يزنون سيرا بواجبي بواجب شيء أكيني ديبا سوى راكا وأن تانا دي واتو واجبيني أكون الأمة مسلمي تانا دن قلبي تانا دي مقامي إذا أكبر وأن أكثر وأن كالعزبي تدك النساء سنيلي أنا فهمتها to amma wannan tanadin su waye za su mutane unguwa yan tsiraru ko su jama'a ko ko a matsayin al'umma da shugabanci ana nufi a matsayin al'umma da shugabanci shugaba shine zai jagoranci wannan shugaban musulmi ko shugaban ƙasa ya tsara yadda za a yi tanadi amma ba wasu yan tsiraru ba domin in aka bar wa yan tsiraru wannan jama'a za su tanadi su tsara makamai wancan za su tanadi su tsara makamai wancan za su tanadi su tsara makamai karshe ne za a rasa zama lafiya a ƙasa za a rasa zama lafiya a ƙasa wannan aiki ne na tsaro na makomar al'umma ba aiki ne na daidaiku ba to shi yasa tsawon tarihin musulunci idan ba a bar wa shugaba wannan ba wasu yan tsiraru suka fito suka za su yi wannan din
za a rasa zama lafiya su kuma abin da suke nema din ba zai yiwu ba ba zai tabbata ba yau kungiyoyin jihadi a kasashen musulmi da yawa sun fito su za su yi jihadi za su kafa daular musulunci cikin shekarar 50 tun daga shekarar 60 zuwa yau ko shekarar 50 zuwa yau an samu kungiyoyi da dama a Misra ne a Pakistan da Afghanistan ne a Iraki ne a Somalia ne ko a Najeriya da muke fama da su a yanzu duk basu cimma wato ga nasara ba saboda me an saba ka'ida an saba ka'ida wannan matsala ce ta al'umma gaba daya ba matsala ce wasu 'yan tsiraru ba ta ya za a ce za ka kafa daula ta ya za a ce za ka yi nasara kan makiya kai ma ka je ka buya ta ya zama tsakani da Allah ba idan laqitum fi'atan fathbutu idan laqitum ja'a lil dinam idan laqitum lil dinam ruzhafan fala tuwalluhum al adbar wannan shine jihadin manzo Allah ka rajana manzo Allah amma kai ka je ka buya cikin dutse ko cikin duwatsu ko a daji to ina jihadin ina ka ba daular musulunci to wannan fitina ce fitina ce to shasa duk abin da shafi harkan jihadi a je a yi jihadi maganar makiya ai tanadi za a yaki ko ba za a yaki ba wannan harka ce da me shugaba al'umma ulul amr masu hankali dattawa manyan ƙasa suka hadu za su yi wannan amma ita yin tsirar za su yi ba za su samu biyan bukata ba su ba za su zauna lafiya ba al'umma ba za ta zauna lafiya ba kuma a riga an ba ta sunan addini da wannan kuma kowa zai samu kafa makiya dama tuntuni suna jira ta yaya za su gama da al'umma musulmi ta yaya za su cuce mu ta yaya za su far mana ta yaya za su kawo mana makirce-makirce iri-iri to suna samu irin wannan wasu yin tsiraru za su zaki makamai a ce za su yi jihari za su yi hub su yi dominating dinsu ya zama su suke control dinsu ana ziga su cewa kuna jihadi za ku kafa daular musulunci alhali kuma suna rusa addinin musulunci kuma sai daga sun yi nisa ba hanyar dawowa sai idan bango ya tsage ka dangare zai samu gurin shiga shi ne abin da ke faruwa yanzu to shi yasa irin wannan ayoyi idan an zo sai a duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka saukar wa ayan nan sahabbai ya suka yi a matsayin daula suka yi mu'amala suka fahimci aya ko kuwa a matsayin daidaiku a matsayin al'umma wa aidu ku yi musu tanadi muka ce tanadi shi ne ka shirya abu don zuwa gaba lahum ga su makiya wasu malamai suka ce su ne wanda Allah ta'ala ya yi magana a kansu a cikin fadinsa wa imma ta khafanna min qawmin khiyanatu fambidh ilayhim su wanda ta jefa musu alƙawarinsu ya zama babu alƙawarin zama lafiya tsakaninka da su ta wannan kai musu tare wasu malamai suka ce a'a su ma sun shiga ciki duk wani makiyi wanda yake ana jin tsoron za su kawo farmaki to ai musu tare wa'idu lahum mastata'tum abinda za ku iya abinda za ku iya duk abinda za ku iya yi ku yi min quwwati na ƙarfi sai Allah ta'ala ya ce min ribatul khayr da kuma daurarun da wakai quwwa manzo Allah ya fassara a hadisi Imam Muslim ala inna alquwwata ar-ramy ala inna alquwwata ar-ramy ala inna alquwwata ar-ramy manzo Allah su uku yake fada ƙarfi da Allah ta'ala yake nufi anan shine harbi harbawa da kibiya harbawa da kibiya harbawa da kibiya haso to malamai suka ce shin ana nufin quwwa harbawa da kibiya kenan kawai ko kuma manzo Allah misali ne ya bayar manzo Allah misali ya bayar haka ne wani ribatul khair da daurarrun da wakai mana da wakai da aka daure su ana tanadin su ana shirya su domin a fita yaki da su domin doki dole sai an masa training dole sai an shirya shi kafin a fita yaki da shi ba kowane doki ne za a doka a fita yaki ba dole sai an musu training an koya musu dabaru na yaki inda za a gudu inda za a tsaya dole sai an musu training to irin nan da wakai ku shirya inji Allah subhanahu wataala kuma dangane da falalar rike doki saboda a fita a jihari da shi hadisai da yawa sun zo akai daga ciki akwai hadisin Abu Hurairah wanda Imam Bukhari
يرويتم أن الله صلى الله عليه وسلم يكتوى من احتبس فرسا في سبيل الله إيمانا بالله وتصديقا بوعده فإن شبعه وريه وبوله في ميزانه يوم القيامة. ثم تمن ذيك يا لك دوكي دوكي يا دوري دوكي ينا تانا بنسا ينا قلدشي ينا شرياشي دن أجي أي جهادي أدوكو أدين الله إيمانا بالله ينا من إيمان دا الله وتصديقا بوعده ينا من قسكة القور دا الله ياي فإن شبعه إذن يبا وانا دوكي يقوشي وريه إذن باش هو يقوشي إيش الوسا يا إنكي مسا إيش الوا وبوله إذن يبس عالي دون في ميزانه يوم القيامة الله زي سنيا مسا ميزان واتو لا دسا أقو بي كياما تشيني الله تعالى كتوا من قوة ومن رباط الخير كما يجب أن بتا مزالة يبسر قوة الرمي دجيبة وكما حربة والي كبيرة هذا نقوم أبو نبي دا الله تعالى أنبت رباط الخير ما لم يسكت رباط الخير ياسك نسكن قوة لا شيء كريه ولا يشعر بكم إلكم أما الله يوالي إتي رباط الخير هذا ذكر الخاص بعد العام سبب نونا مهما تولى لكم الهير اللي تسكن ولا الله تعالى يوالي يا أبتي ونندك ثم لما سكت رباط الخير دا الله أنبت دوكم مثالي لما زال الله يبار على إن القوة الرمي دوانا مثالي باوي كرفن يا تكيتا أكون وانا كدعيبا كما أنا بشوى أن دومين أزام نوسو شيني متاكي شيني مفي كرفي وجن ياجي كهربا لكيبيا دوكما كهو كان دوكي دوكما كهو كان جهالي وانا شيني متاكي مفي أعلى شاسا الله تعالى يا أنبتا تو أما وانا زامن نامبا wannan zamanin namu kaji zaka yaki da kibiya zaka hawo doki zaka yaki zaka yi labari ba zaka yi labari to wannan a zamanin su ne tun Allah ce min quwwa Allah bai kayyade ba to wannan malamai suke amfani da wannan lafazin suka ce duk wani abin da talabin da za a yi dan a samu karfi kuma karfi kuma ya danganci zamanin abin da yake shine karfi zamanin manzon Allah yau ba karfi bane abin da yake karfi ne a wannan gari ba karfi bane wancan gari abin da yake karfi ne kafin shekara 50 baya yau ba karfi bane abin da yake karfi ne a yau kila nan gaba bayan shekara 50 mai zuwa ba karfi bane saboda haka karfi na zamanin na zamanin abin da yake zai amfani ku a zamanin shi za ku yi to shasa kun ga a wannan zamani irin makamai da amu tanka rocket launches jiragen sama na yaki jiragen ruwa na yaki irin su missiles ka irin wannan abu su ne kowa na zamani to wannan irin wannan ne ya kamata musulmi a ce sun shirya su a ce suna da su haka da kuma yana daga cikin karfi karfi ne na kowane zamani tattalin arzikin kasa karfi ne yau tattalin arzikin kasa sun da kuma technology ilimin na zamani ashe kuna da masana'antu kuna kera abubuwan abun da kuke bukata na ci da na sha na tufa na gidaje na makarantu na motoci ashe ku kuna da kanku wannan karfi amma ashe sai idan wasu sun kawo muku tukunna za ku biya bukatun ku ba ku da karfi to shasa irin su Najeriya kullum muna baya hatta irin su sakacin nan abin da ake tutfitbu sakace daga kasan waje ake kawo ake cewa ku wannan daga kasan waje fitir da misali yau kasan mu ne arziki Allah ya bawo idan aka tono sai an karkasar an kai kasan waje a tace sai aka kawo mana saboda lalace to irin wannan al'umma ina zasu yi ba inda zasu yi to yana daga cikin karfin rauda yau tunda zamanin za a lura ilimin technology da irin abubuwan da ake ilimin fasaha da kimiyya duk wannan yana daga cikin karfi dan yanzu in baka da wannan yau ba abin da zaka zama a duniya ai ro mace ne sun ba muna da su ba albarkatun kasa me ba mu da su fetur din ni ma'adinai ni abubuwa duwa su masu tsada ne me ba mu da su noman ni duk akwai amma sai muna amfani sarrafa su ba muna iya yi ba ma iya yi amma sai kamfanonin turawa manyan sun zo
su suke sarrafawa su sa mana sharadi ga yadda zaku sai kun yadda karshe amfanin da su suke samu kuma za su samu me kawo wannan rashin ilimi da kimiyya da fasaha saboda haka idan ana so musulmi su ci gaba dole sai kuma an raya ilimi wato an samu kimiyya da fasaha to tana ne za a samu karfin saboda haka dole sai an yi bokon nan kuma dole sai an yi bokon nan duk da akwai matsaloli a ciki Sheikh Muhammadu Amini Shinkiki yake cewa ilimi na zamani wanda turawa suka kawo kamar mutum ne yana tafiya a daji yana jin ruwa sai ya zo ya tarar da ruwa kofi biyu a kofuna guda biyu ɗaya ruwa ne a ciki dai kuma guba ce a ciki a haje guri guda yace imma ya haɗa guba da ruwan ya sha zai amfani zai mutu ya cutar da kasa domin gubar za ta rinjaye ruwan ko kuma ya basu gaba da ya ce wannan ruwan tunan yana tare da guba ni ba zan sha ruwan ba sai ya nemi sai ya mutu ko kuma ya sha guban ya halaka ko kuma ya sha ruwan ya bar me ya bar guban to saboda haka ilimin zamani da turare suka kawo yana da alkhairi yana da me sharri a do alkhairi ne a bar sharri to matsalar da ake samu yan boko mai na farko da suka yi boko suka dauki alkhairin da sharrin gaba daya to shi yasa da yawa daga cikin iyayenmu suka tsani boko danka ne zai je ya boko ya dawo sai ya ganka mahaukaci sallama yana gani kawai wata al'ada ce ta mutanen garinsu ya shiga cikin jama'a baya so ya koma JRA gurin sama daban yana kallon ku mahaukata haka to shi yasa mutane suka ki boko an fahimta amma anda suka dauki alherin boko suka bar sharrin da ba samu wannan ba to shine yake cewa hankali shine alherin da ke cikin ilimin a dauka sharrin kuma a bari to amma ka ce saboda akwai sharri za a bari gaba daya sai a bar mu a baya ko ba gane ba almuhim wato min quwwatin wa min ribatil khayrin nan wato ya danganci zamanin da kuke ciki to shi yasa turawa da suka fahimci yanzu karfi tattalin arziki shine technology ilimi to shi irin kudin da suke kashewa kan research za ka yi mamaki a kan research bincike kwanakin baya aka fito wani bayani isra'ila kadai kudin da ta kashe a kan research ya fi abin da kasashen laraba gaba daya suka kashe a kan research isra'ila ita kadai tubaru sun yi imani da wani don tanan ne za su samu ci gaba kuma kuma a kasashenmu babu abin da yake aka raina aka wulaganta kamar ilimi yanzu misali budget na Najeriya na ilimi na wannan shekara biliyan nawa ne ma'aikatan ministry of education na Najeriya biliyan nawa ne bai kai 50 ba bai kai 50 ba ministry of education na Najeriya gaba da bai kai biliyan 50 ba amma national assembly suka dai biliyan nawa biliyan da biliyan 100 da wani abu national assembly sun mutum nawa ne duka biliyan 100 da wani abu amma ilimi ministry of education gaba daya yanzu duk rikicin da ake da gwamnatin Najeriya da malaman jami'a duk kudin nawa ne duk nawa ne ana so a gyara jami'a a research a gina halls laboratories da abubuwa duk nawa ne ba yi kiyo to dama al'umma idan suka bar ilimi sun gama lalace babu abin da su to sun ba su ci gaban to har yanzu ilimin da ba su a raya shi ba za a bincike ba za a koma sai da komai a kawo mana da kasan waje shi kenan to ba da a ci gaba to Allah sa a gyara to shi ne Allah ta'ala yake cewa min quwwati wa min ribatil khayr turhimuna bihi aduwwa Allah kuna tsorata da shi da miri na zai koma bihi zai koma ina kowa ai muzakkar bihi mun bihi muzakkar kowa muannas sai ko to malamai suka ce ɗayan biyu imma bihi zai koma zuwa ga ma wa aiddu lahum ma ko kuma zai koma zuwa ga wa aiddu idan aka juya shi sama masdar ma na al-i'dad turhibuna bihi kuna tsorata bihi da wannan tanadin kuna tsorotawa hali jumla haliya kuna tsorota da wannan tanadi
kuyi tanadi ku samu ƙarfi makiyanku su ji tsoron kar masu tunanin kawo muku hari adu wallahi makiyan Allah wa aduwakum da makiyanku adu wallahi ana itlakin sa akan mufrad adu ana itlakin sa akan mufrad ana itlakin sa akan kuma jam'i humul adu fahdharhum zaka ce hadha aduwi haula'i aduwi ana Allah ta'ala ya ce adu wallahi makiyan Allah wa aduwakum da makiyanku kun ga anan a manufa anan ita ce me shine mu tanadi mu samu karfi ta yadda makiyan za su yi tsoron mu ba za su mata nanin kawo mana a hari ba ba wai ana nufin cewa ai tanadi a samu mukamai a ji afar musu ko ta yaya ba wannan bane an fahimci ayar ku yi tanadi ku samu karfi ku ba su tsoro ta yadda ba za su yi tunani su kawo muku hari ba ba wai ana nufin cewa ai tanadi kawai a ji afar musu ai ta karkashe su ba ba haka da ta'ala yake nufi anan ba turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum to sha sa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su fahimci wannan ba ai tanadi ko a ji afar ma ko ni gabi ba a ai tanadi ta yadda za su ji tsoron ku ba za su yi tunanin kawo muku a hari ba ai wannan shine abin da kasashen duniya suke tafiya akai a yau me yasa ake gasa tsakanin America da Israel Russia idan wannan kasar ta kera makamai sabbi wacin kasar kima duk abin da za ka sai ta kera irin ta don tana ganin cewa idan ta bar wannan ta kera makamai wadda ita ba ta da su to karshe za a iya kawo mata hari saboda haka sai ta kera wacce mata yi shakkar wannan wannan mata yi shakkar wannan ba haka suke ba to amma da ke kasashen musulmi ba mu da wannan nan ya muke ana shakkar mu ne ba a shakkar mu sai a kawo dokoki a ce ku sa hannu idan ku ce ba ku waso to in ba ku waso taimako da za a ba ku an daina makamai da za a sayar muku an daina kamfanonin mu za mu jinye za mu daina sayan fetur ɗinku dole ku zo ku sa hannu don ba ku da ƙarfi babu technology babu ba za ku yi ku kera makaman ba to shi yasa kasashe da suke da wato haƙƙin bito ake cewa ku bido a wannan muryar wato ƙarfin wato kujerar naki a dukkan duniya su waye akwai musulma akwai ƙasa musulma a ciki muna da waje mun kai biliyan biyu amma ba mu da wakilci kujera ku ɗaya a dukkan duniya biliyan biyu ba mu da wakilci sai mu ji a matsayin ɗan kallo abinda suka zartar mu sa hannu sai shugabanni kowane shugaba ya koma ƙasarsa ai mun je mun yi taro a dukkan duniya wani taro kai ina taron da aka yi ba wani taro ai ka ce kawai an baka umarni ka sa hannu ka dawo to me yake saboda ne babu technology babu ƙarfin mu ta surutu mu ta surutu ba mu yadda ba suna mana dariya to shine Allah yake cewa min quwwati turhibuna bihi adu wallahi wa adu da su tsoron ku shi yasa duk abin da Allah ya faɗa idan aka bar shi sai an sha wahala kuma za a shiga hanya ba sai idan an yi riko da abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa an gane to shi yasa suka raina mu muka zamanto abin tausayi muka zamanto abin tausayi yanzu misali Najeriya tun yaushe tana ta fama tana bin turawan nan a sai mata da makamai saboda yaƙi da Boko Haram ba haka ake da su ran da aka fara jirgi ɗaya sai ka ce an sayar mana kaza ana jin daɗi da kuɗin ku baki wata aka ba ku fa da kuɗin ku fa amma su ana muku haka haka saboda kuna da rauni babu technology to Allah sa dace Allah ta'ala yake cewa turhibuna bihi adu wallahi wa aduwakum daga ne lokacin zamu samu dama ko mu karasa aya sura minti nawa minti biyu na gani sai dai na gani makura musa yana don kar mu ce zamu gaba kuma ubana hakkin ayan ba kuma lokaci ya yi mutsaya za mu tsaya ana abinda muka fara zama da shi Allah ba mu darasa gaba ɗaya abinda muka fara zama da kuskure Allah ya yi mana gaba ɗaya mu Allah ya taimaki al'ummar musulmi Allah ya ba mu Allah shirye da jagororin mu na al'ummar musulmi gaba ɗaya Allah sanya imani da tafai da adalci a zakatansu Allah ya haɗa kawunan al'ummar musulmi waɗanda suke nufin mu da shari'a Allah ya shiga tsakaninmu da su ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith
أصلح شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.